Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Har kullun dai a yau insha Allah za mu maka bidiyo akan application mai fassara kowane irin yare a duniya. To za ka kana magana to da wacce ba kasar nan take ba, ko yar Faransa ko wata kasar ko Chinese. To amma baka jin kalar yaren da take ji, sai ta turo maka abu da China. To wannan application din zai taimaka maka wajen yadda za ka yi translation din yaren ta ya koma yaren Ingilishi, ta yadda za ka dinga samun damar karantawa a sauƙaƙe. To kafin mu nuna maka mu shiga ajin koyo, muna roƙon ka danna mana subscribing akan channel din mai suna Tech domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun saki. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. So kamar yadda muka ce za mu maka bidiyo akan application din da yake fassara kowane irin yare. So da farko za ka shiga Play Store ɗinka, ga namu a nan, sai ka danna a kai. Bayan ka danna zai buɗe ma kamar haka. So abinda za ka rubuta sai ka ce all language translation, gashi a nan, sai ka danna a kai. Bayan ka danna gashi ya buɗe ma kamar haka. To wannan shine application ɗin da ake amfani da shi wajen fassara yare duka. Wannan shine, sai ka danna akai. Bayan ka danna sai ka danna installing, sai ka je ka installing ɗinsa. Kamar yadda kuke gani gashi nan zai fara yin installing. So gashi yana installing. Gashi na yana downloading. So gashi na yana installing bayan ya gama downloading. Gashi na yana installing. Bayan ya gama installing sai ka danna akan open. Gashi ne yana budewa. So amma ka sani cewa shi wannan application din idan kana so ya fassara maka yare yana buƙatar ka saka mai data. Ya kamata ka kunna masa data. To bayan ya gama sai ka danna akan next, sai ka ƙara danna next, sai ka danna next, sai ka danna next, sai ka ƙara danna akan nan inda ka ce let it go. Wannan talla ne. To kamar yadda kuke gani ga application din ya bude maka kamar haka. Idan kana da wani rubutu ma na PDF da ba a yi gaba kake da shi rubutu a aje, zaka iya zuwa inda wani yaren ne fassara maka a yaren da kake so. So sai ka danna akan nan, tunda fassara mana yare muke so mu yi, sai ka danna nan. A nan wajen ka dauka cewa za ka an turo maka rubutun ne da yaren turanci. Idan a WhatsApp ne ma aka turo maka rubutun, kai kuma Faransa kake ji ko wani yaren, idan aka turo maka shi da English, ko da wani yare aka turo maka ma, idan China ne ko wani abun, za ka iya zuwa kai kwafi ɗin rubutun akan WhatsApp ɗinka, sai ka zo nan kai posting ɗinsa. To mutum da bara ku gani, misali mu ce my name is, ka ɗauka cewa an turo mana rubutun ne da turanci, to muna so mu fassara shi, sai ka danna akan nan inda aka ce Africans, sai ka danna akai. Sai ka nemo yaren ƙasar da kake ji sai ka ɗora. Misali mu yaren ƙasar da muke ji shine misali France, ga Faransa a nan, sai ka danna akai. Kamar yadda kuke gani gashi my name is ya koma ya fassara mana, ya ce mana Jumaifel.
Jumapel ma'ana shine my name is ya suna. Wannan shine yadda yake da yaren Faransa. Idan kuma ba Faransa kake ji ba, an turo maka abin da English kana so ka mayar da shi, misali kai da Arabiya kake ji, sai ka danna akan nan inda ka ce Arabic, sai ka danna akai. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya ƙara fassara mana, ya ce mini ismi, gashi nan kamar da kuke gani ya fassara mana shi da yaren Larabci. To haka kuma ko da wani yare idan ka ɗauko wannan ismi din, idan da Larabci aka turo maka, sai ka zo nan inda muka sa my name is, sai ka canja abin, sai ka rubuta shi da Larabci, sai ka dawo nan inda aka sa Arabiyan, ka nemo kasar Ingilishi, wato sai ka je ka nemo Ingila, wato kasar da suke jin yaren Turanci, ga ta anan English, ga ta anan. To sai ka danna akai. To haka kuma za ga ya fassara maka wannan yaren, ya mai maka da shi yaren Turanci. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan ya burge ka, muna roƙon ka danna masa like, sannan kai share ɗinsa. Idan wannan ne farkon ka zuwan ka channel ɗinmu, ka danna mu subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu. Mun gode.